Jama'a Assalamu alaikum. Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP aiki na ƙara nisa kuma tafiya na ƙara kyau. A koda wane lokaci suna ƙara zaƙulo dokoki waɗanda ya kamata a ce al'ummar Nijar sun sani kuma al'umma sun san da su domin kare wannan ƙasar tamu daga faɗawa matsaloli irin na siyasa da muka ɓata a ciki. Dama mai girma shugaban ƙasa ya riga ya faɗi, ya ce akwai wasu ginshiƙai da ya kamata a ce ƙasa ta ɗauka kahin ma a kai ga mutum cewa ya fito shugabancin ƙasa kahin kuma ya zama shugaban ƙasar. To babu shakka waɗannan dokoki majalisar ceton ƙasa tana nazarin su ɗaya bayan ɗaya, tana ɗaukar su ɗaya bayan ɗaya ana sa su. Akwai wasu dokokin a baya suna da tsauri amma ba a aiki da su kuma ba a inganta su ba saboda shari'a ba ta da ƙarfi a wannan lokacin. Don haka a halin yanzu maganar da ake, duk wani ɗan siyasa wanda ya san cewa ya yi wani laifi, wanda ya san cewa yana da wani aibu, kotu ta kama shi ta ɗarme shi a gidan kaso na tsawon kimanin shekara guda a lokacin baya, na tsawon kimanin shekara guda, to wannan mutumin ba ya takara, wannan mutumin duk wani abu da ya shahi harka ta zaɓe ko ya zaɓa ko a zaɓe shi ma kotu ta soke mishi. Don haka a halin yanzu tahiyar da ake, majalisar ceton ƙasa ta ƙara zaƙulo waɗannan dokokin kuma ta ƙara sabunta waɗansu dokoki masu kaihi ga duk irin mutanen da suka ba da haɗin kai, suka ba da wata ƙofa na ganin cewa a zo a yi ma ƙasar Nijar zagon ƙasa, a zo a ci amanar al'ummar Nijar. To babu shakka wannan doka za ta yi aikinsu a kai. Misali za mu yi muku da irin mutanen da suka ce sun ba da dama a zo a yaƙi Nijar domin a ɗauki mulki a maida musu. To wannan doka ta bige su. Kenan kun ga duk wasu abubuwa da suka faru, duk wanda ya ba da haɗin kai ya ba da wata ƙofa akan wannan, to babu shakka cewa gwamnati za ta hukunta shi kuma babu shakka ba zai tsaya takara irin ta siyasa ba. Don haka waɗanda suke tunanin siyasa abincinsu ce kuma suna da laifi kuma kotu ta kama su da laifi ta yanke musu hukunci ko kuma za ta yanke musu hukunci yanayin yadda shari'ar su ta bada, to fa su sha ruwan jinin jikinsu. Don wallahi yanzu ƙasar Nijar kin ta sauya tsari, yanzu ƙasar Nijar kin tsari gare ta, yanzu ƙasar Nijar kin shugabanci gare ta. Don haka ƙasar Nijar ba za a ƙara yarda wani mai laifi, wani wanda aka tabbatar da cewa bai da gaskiya ya zo ya shugabanci al'umma. Wannan gwamnati ba za ta ƙara yarda da shi ba, al'ummar Nijar ba za su ƙara yarda da shi ba. Wannan mataki ya yi kyau. Muna yi